Hausa Smart TV tashar al'umma. Wani san kalamar rabuwa karki faɗi ba a zan ɗauka karki manta tun farko kika ce da ni so ba rabuwa na ɗauke kiranka ta kama a zuciya kika yau kafuwa gashi yanzu kina ta fushi har zuciya ta yi damuwa kar ki bar ni na lalace sau da lura da kyau ki jiya ya fi mu zauna lafiya sau da cikin gada junanmu mu girmama ta alakar mu kar mu bari a jiyo kanmu soyayya ita ce sanadi mun kai samu da junanmu ni ma fushi zane miki na ga ina lallaba ke kina hasala ni ba za na iya ba sau da wasa da ke yi miki kin ga na yi haɗewa har da rawa na taka miki ko sau guda ɗan waiguwa ki farta cewa na yi miki kin ga gwiwoyi na ƙasa na kusa abuwar ki na nema ke ta daban ce sau da kyakkyawa mai kyan hariya Allah ya yi halitta gunnan tilas ne in yi fariya duk girman ƙauyenmu ana ta zamuɗi da keken fito a tsaya gani ina yi miki magiya sau da ya fi min laifina Hausa Smart TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan waƙoƙi.